Sadiq ne. Yes, Alamin. Supply Safe Zone ne. Adam Star. SDK ne. Yaran Sam City mujezuwa. Sam City mujezuwa makiyan mu su guduwa. Hip hop na ta karuwa kamar ruwa ke taruwa. To yau zan kashe case din. Tunda ni ne best din inda ka in yi less din. Boys ina daɗi in sapas ina nishadi. Makiyana da su faɗi ni da haters bana taɗi. Ko a hip hop bana kishi in na fara bana nishi. No suna na Sadiq from today ni ne big. Gani na arewa hip hop tamu ba tsayawa ban yi a ce ban ƙwarewa. Ni I have a choice even I giving me chance. Ni yanzu bana da cans because of ina da band. Mujezuwa mun dawo mujezuwa. To na fito da power sai ka ce James Bond akila babu guru babu laya ballanta na ka ce kila ka ganni da boka ne ko ka ganni da malam ne. Ni ke hawa beat in dama sun babbura wai in dama in dai mu ne zamu rama SDK in ka dauka ka musu sama sama na kuma gulashe ne mu so muke in mun fara a jima har Kaduna anytime mu kara suna kaka ga alkali ga mai kara ina so in kara yayyafi nake da rana yadda sai in sa su sara mujezuwa